Munirat Abdulsalam ta ce, Ni fa sai na auri Datti As-Salafi, tunda kun ce shi ya musuluntar da ni, ya fito ya aure ni kawai. Munirat Abdulsalam ta ƙara da cewa Datti As-Salafi ya daɗe yana farautar rayuwarta, tare da ɗaukar nauyin wasu yaransa suna barazanar kashe ni. Yana bin mutane yana gaya musu cewa ni 'yan lesbian ce, kuma ina bin maza suna amfani da ni suna bani kuɗi. Ina kiran duk wacce ta san na taɓa yin lesbian da ita ko kuma wanda ya san ya taɓa kwantawa da ni, don Allah su zo su faɗa, kada su rufa min asiri, domin na gaji da abin da Datti As-Salafi yake min, don rayuwata tana cikin hatsari. Nema na yake yi ya kashe ni kawai, yana ganin na tsare masa wani abun. Na shigar da ƙararsa, amma har yanzu bai daina neman raina ba, kuma ya ce shi baya tsoron haɗuwarmu a kotu. Ina kira ga Datti As-Salafi ya zo ya aure ni, ko kuma ya ƙyale ni in ci gaba da rayuwata kamar kowace 'yan Najeriya, domin tunda As-Salafi ya sawo ni gaba, ba na barci mai daɗi. Wannan wani irin mutum ne? Ya fi so ya ga bayana, ya fi so ya ga bana numfashi a duniya. To ta Allah ba tashi ba, domin na gaba yayi gaba, saboda ina tare da iyayena lafiya, kuma kullum suna min addu'a akan Allah ya kare ni daga masu sharri irin na su Datti As-Salafi, masu son ganin bayana. To ta Allah ba taku ba, mahassada.